Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'id. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da kuma bibiyan mu a wannan makaranta mai albarka ta ainihin Al-Fasaha Institute Online. Barkamu da sake saduwa a wani bidiyon mu na daban. Ni ne Ammar Abdul Mu'min Muhammad. Kamar da bidiyo ko ce faifan bidiyo ya gabata akan yanda ake arwala a tsari na musulunci. Mun yi bidiyo akan arwala a aikace, sannan yi wa mutane alƙawalin cewa bayan mun gama arwala akwai wata addu'a mai mahimmanci da ya kamata mutum ya karanta idan ya gama arwala, wanda fa'idar wannan addu'a bari ku ji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a cikin hadisi kamar yadda yake cewa, annabi yake cewa ma minkum min ahadin yatawadda'u fayablughu alwudu'a ko fayasbighu alwudu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu kowanne ɗayanku da zai arwala ya kuma kyautata arwalal, bayan ya ƙare faɗi wannan addu'a annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce face an buɗe mishi ƙofofin aljanna guda 8 ya shiga ta inda ya ga dama, ma'ana yadkhulu fiha ayyiha sha'a, ya shiga ta inda ya ga dama. ƙofi guda 8 dan wani aljanna, akwai garantin shiga aljanna. Kai bayan garantin shiga aljanna ma zaka shiga ta ƙofar da ka ga dama. Kai tsadan wa ko gidan bazum ko gidan shugaban kasar garin ku aka ce zaka shiga ta ƙofar da ka ga dama, ya ka gani bari Allah. Annabi ya ce an baka aljannar kuma zaka ma shiga ta inda ka ga dama, kawai da ka karanta wata addu'a wadda cikin sakan 10 zaka karanta ta. To wannan addu'a ce zan karanta mana yau, in gaya mana ita don kowa ya rike. Da yawa muna shiga gin mun ƙara arwala ba ma yin ta. Kai arwala ga addu'a nan cikin sakan 10 wadda za ka karanta ka samu aljanna, kai sai ma ta inda ka ga dama ya shiga aljannar. Hadisi ne ingantacce. Wannan addu'a ita ce kamar haka. In ka gama arwala kawai ka tsaya ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Zan ƙara maimaitawa, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. A wani hadisin Tirmizi ya ƙara da Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirina. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Bayan ka ƙara Allah kana karanta wannan addu'a, wallahi summa tallahi hadisi ingantacce ya tabbata za a buɗe maka ƙofar aljanna, zaka shiga ta inda kaga dama. Da haka dan uwa, wannan bidiyo kada ka bar shi kai kadai, kai kokarin yaɗa shi a group na WhatsApp, a Facebook, ko ina mutane su fa'idanta. Na rantse maka da Allah babu wanda zai ji wannan addu'a idan ya gama arwala ya daga karanta ta fatin ladan da za a bashi kuma kai ma an baka. Allah haɗa mu cikin taron lada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.